ina so yanzu ka tafi ka je ka sanar wa iyayenka halin da ake ciki, ku zo ku same ni a zauna a yi maganan auren wannan yarinyar a cikin sati guda, in dai da gaske kake. Alhaji, wallahi akwai wata yar damuwa ne, san samu Alhaji a dan ƙara mun lokutan sa kai ko da wata ɗaya ne. Wata ɗaya? Wata ɗaya? Dama tintin zuwan da kake yi, ka zo da rana, ka zo da safe, ka zo da daddare, dama baka shirya ba kake zuwa? Shirme ko kake zuwa kai? To da kenan. Ba Yusuf ba Asiya, na musu katangan karfe, ba shi ba ita, kai ya sake zuwa ki bata da fita. Kar ki ga kaman wai wannan baban naki shi nake so koya min ne, ina da saurayi na zan kaɗeɗe wanda ni ma nake so. Zaɓin iyaye ne. Ya za a yi saboda Allah in miki wannan ce ba ne haka in kawo miki a matsayinki na matata kuma ki banna a cikin ɗaki ki gudo falo. Kin dawo falon kuma kin ɗau fulo kin kwanta a falo, hakan ai ba daidai ba ne. Ni na ce ka siyo min? Ba na bukatan abin da ka kawo min. Me yasa na fito falo ka sake ka biyo ni? Ba shi kake bi na ne? Faɗi duk abin da zaka faɗa. Ni dai na san lesin muke yi, ba abin da muka aikata. Ba ba zan iya ɗaukan mataki in yi fata-fata da ke bane in tattaka kanki in ɗau mummunan mataki a kanki. A'a, kawai na rabu da ke ne darajar mahaifanki. Amma akwai lokacin da zan manta da hakan ki gaya za mu ƙare. Darajar babana? Sai me? Ha'a, ka ɗau matakin mana, ai matakin nake so ka ɗauka. Ka gagara ɗaukan mataki tun baka aure ni ba, ina so ka ɗau mataki a kaina. Amma ka kasa har yanzu. Ka ɗauka zan ji tsoro ne in kace za ka ɗau mataki a kaina? Tafi nono fari. Zaɓin iyaye ne.